Salamu alaikum kawu. Wa alaikum salamu Aisha. Kawu, tambaya ce da ni. To ina jin ki Aisha. Allah ya sa na sani. Shin ya halatta yaro ya ɗauki kuɗin iyayensa ba tare da sun sani ba? A'a, gaskiya wannan bai halatta ba. Wato babu kyau. Lallai duk yaron da ya ɗauki kuɗin iyayensa ko wani abu nasu ba tare da sun sani ba, to lallai ya yi sata. Masha Allah, na gode sosai kawu. Sai ka dawo daga unguwa zan zo gidan. To shi kenan Aisha, sai kin zo. To, don haka yara, a kiyaye a daina ɗaukan kuɗin iyaye ba tare da sun sani ba.